alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'umma annabi Muhammadu wasallam. Ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wato wani abu da yake bani mamaki kuma yake ɗaure min kai game da iyayenmu. Ita wannan yarinyar na farko kun mata auren dole, na biyu kuma hannun mijin nata ba ta jin daɗin zaman da take da shi. Menene ba ta jin daɗin zaman da take yi da shi? Shi abin da yake nema a wajenta yake ko kuma so ta yi masa ya saba wa addini, ya saba wa shari'ar musulunci. Ko a yahudanci ba za a yi irin wannan rayuwar da yake so ta rinƙa yi ɗin nan ba. Ba zai yiwu ba kwata-kwata gaskiya. Dalili, ka ce mata idan kana so ka yi in dai har tana so ka yi mu'amalar aure da ita, sunnar annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta fara zuwa ta ɗauko ƙawarta ta kawo maka. Ka fara kwanciya da ƙawarta ta kafin ita ka cika mata burinta. Kar ka manta cewa auren dole iyayenta suka yi mata, dama ba son ka take ba. An yi mata auren dole amma ta haƙura saboda babu yadda za ta yi, saboda ta yi wa iyayenta ladabi da biyayya. Kuma yanzu ka zo ka gindaya mata sharaɗa, ka zo ka saka wa iyayenta kuɗi. Haba bawan Allah, ka saka wa iyayenta kuɗi, bayan ka saka musu kuɗi sun aura maka ita yarinyar ba son ka take yi ba. Bayan baka duba wannan ciwon ba son ka take yi ba, ka zo ka ce sai ka kawo ƙawarta ka yi lalata da ƙawarta ta sannan ita za ka yadda da ita. To ka sawwaƙe mata mana in dai haka ne. Ka sawwaƙe mata, ai ya fi sauƙi da wannan gana mata azabar da kake yi a rayuwa. Gara ka sawwaƙe mata, kai ma sai ya fi maka sauƙi, sai ya fi maka jin daɗi. Ko kuma iyaye, ina so in ja hankalinku akan irin wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ba abu ne mai kyau ba. Yanzu ku duba yanayin yadda rayuwar nan take ciki. Yaya ma ka yi wa 'yarka auren da kake so kullum zawara wannan ƙara yawa suke yi. Ballantana yau an wayi gari ka zo ka yi mata auren dole. Me kake tunani? Ba dole za ta dawo maka ba? Ko ba daɗe ko ba jima sai ta dawo maka, sai dai wata ƙaddara ta Ubangiji. Yarinyar nan banda cin kuka a gidan mijin nan nata, babu abin da take. Kullum tana cikin halin kuka, ba kwa tausayinta, kai kanka ba ka tausayinta. Allah ku sai ya saka mata. Ku iyaye, ina ƙara gaya muku, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan ku kuka saka ta a cikin wannan hukuba, ku yi ƙoƙari ku cire ta, ku raba ta da wannan mutumi, saboda wannan mutumin azzalumi ne. Azzalumi ne. Na san duk abubuwan da nake yi kana kallo. Allah kuma zai dube mu da idan rahama ya sa ka ji abin da muke faɗa. Ba abu ne mai kyau ba wallahi. Ba abu ne mai kyau ba wannan abun kwata-kwata. Kai kanka abin da kake shirin za ka yi ba abu ne kwata-kwata mai kyau ba. Ga ita kanta yarinyar nan ka sa ta a masifa, iyayenta ka sa su a masifa, kai kanka ka sa kanka a masifa. Don menene bawan Allah? Don menene za ka ja ma kanka masifa? Menene za ka ja ma kanka masifa? Ga abin da kake nema ta yi maka, su kuma iyayen ga abin da suka yi ma yarinya. Ita kuma yarinya idan ba ta yi tunani ba, sai ta zo ko ta shiga duniya, ko kuma ta zo da auren nata da komai ga kaɗin, sai ta rinka kawo maza cikin gida. Ka gani? Ai ta ɓata. Su waye suka ja mata? Da kai da iyayenta ko kuka ja mata? Amma ban baki shawarar ki wannan abun ba.
ki ta gaya wa Allah. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, more especially a wannan wata mai albarka da muke ciki, watan Ramadan. Ki ta gaya wa Allah, ki ta gaya wa Allah ba dare ba rana, ki ta gaya wa Allah duk lokacin da izo miki da wannan zancen, ki yi alwala, ki sallah, ki gaya ma Ubangiji a sujjada, ki gaya masa duk inda kika motsa a sallah, ki gaya ma Allah kukanki. Wallahi Allah sai ya biya miki bukatun ki bi jahi annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfarman wannan wata, wannan bakin cikin da kuka sa yarinyar, insha Allah Allah sai ya mata maganin abin da yake damunta. Alfarman azumin nan da muke ciki, watan Ramadan din nan. Nagode.